Bye.
hidung Allah roko gawarin Allah kunyi tawassali da Qur'ani kunyi tawassali da Qur'ani bandaraja Madina ya Allah bandaraja Madina ya Allah bar man gidan ma aiki albar man gidan ma aiki bandaraja sahabu ya Allah bandaraja sahabu ya Allah bandaraja nabi mai maka Baba magadi danu dai da
Yeah.
Thank you.
Turangiwa mela mai yawarabo.